kai ina ma magana to wallahi ne wannan shekara dan tsama gidan zaba wannan ne wani dan tsamage ka dan matun biri nan wajen me za mu yi da wani dan tsamage Allah ta fitan Allah kai matsalar kai baka wani kawo kamar yawan dan matun biri to ni wallahi dan tsamage kai ka san waye dan tsamage to shine babban dan takara a jihar Kano ga mutum mai kamala mai kyauta da menene za mu je mu wani zaɓen dan tsamage dan tsamage kai to dan wallahi kai wallahi to sai na zaɓa dan tsamage to wallahi ƙarya ne dan matun biri za mu zaɓa hauka ake yi bari mana kai to na Allah ku saurara Abba tun ɗazu ina kwance kun hana ni bacci na zauna kun hana ni kuna ta surutu kai kana dan tsamage zaka zaba shi yana waye zai zaba kun hana mutane ka tabu wai ba shi ta kuyo wai dan Allah kuna da rijistar zabe ina da ƙuri'a mana wallahi ina da ƙuri'a ga ƙuri'a ta anan a cikin mu gani kuma ya wallahi to wallahi sai na zaɓa dan tsamage ga ƙuri'a ta wallahi wannan ƙuri'a ta ce ana ba ƙuri'ar zabe ba sunan ka bane san dai sunan wani baya taba yiwa wani ya zabe da shi ko to wannan amma ya ƙuri'a ta ce ni ba ka sani ma ku je ku rijistar zabe idan kuka yi rijistar zabe sai ku zaɓi Abba Kabir Yusuf domin wannan zaman da kuke na dakali wallahi duk sai kun daina yin sa dan sai ya kawo da ci gaba in fa kun yarda ga shawarar da nake ba ku ni gaskiya ba za ta zama ra'ayi ba zan je amin amma tsuma gidan zaba na gane wannan wanda fa muke ji a rediyon nan ne Abba Kabir Yusuf wai Abba Kabir Yusuf wani shi dai wannan mutum mai adalcin nan shi dai nake kira maka wai mutumin kwankwaso shi mana me yasa baka man tun da kafin ya tafi ba ai kai ne baka mun mu je kaga mu je amana butas mu je amana wallahi sai mu je amana butas zaben gaske wallahi mu je mu zaben mutumin kwankwaso mu je sun ne ku tayi mu murga Allah akalikina shi zai da bawa an ya cinye zabe yan uwana alfarman shugabana maiki manzo mai gidana a 2023 ya bane gwamnan gari na babu boka babu malam kwantar da hankali kana